daga kundin hotunan jarumawan fina-finan Hausa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna ɗauke muku da zafafan sabbin hotunan jaruma Maryam Yahaya waɗanda ta saki a wannan mako. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin kallon waɗannan kyawawan hotuna nata. Gaskiya, jiya ne wata gimbiya, fangin like India, skin fresh mai toshiya, haskenta wane zinariya, santa ya kamun zuciya, mun kula soyayya gaskiya, da ta gani sai ta dariya, yarinyar ta iya soyayya, gata da kyau ko ba kwalliya, agunta ni ne tan daya, mun haɗa kai ba wariya, tahir lalai kam ka dace, kamar ni ne ma dai ka ce, kan wata baby na nace, banganta ba like wani zan zauce, in ji ni duk wani burkice, ita ce gwanata ni na ce, akan ta kai ni zana ce, cikinsu mata ta yi fice, HB washin ya sunanta, ta ce mun Sumayya sunanta, kai Sumayya sunanta, mana Sumayya sunanta, amma kuma to ya tsarinta, kyakkyawa ce kuma yar auta, HB ban gana nufin ka ba, Sumayya baby yar baba, ta tura hotonta dan duba, ita ce muka haɗu a mai Ghana town Nigeria, amma garinsa Abuja ne, kai garinsa Abuja ne, kana nufin yar Sileja ne, babanta mai aikin kotu ne, zancen nan haka ne, tana da 111 a nan, tana zuwa Islamiyya, mana tana Islamiyya, abokina tsaya ka ji, ta ce da ni I love you, ta ƙara cewa I miss you, ta ce da ni I hate you, kai kuma me ta ce da kai, happy zancen nan ka bar shi nan, washin ka sanya za a yi ne, tun da garinsu Abuja ne, ka shirya kawai sai mu je da kai, sai mu sanya a kira wuta, bayan ta ganna ta ganka, sai mu ga washin ya za ta ne, ai haka ɗin ai za a yi, tun da na gane mai za ta yi, cikin shi wannan yanayi. Muna godiya da kasancewa tare da Duniyar Fim TV. Kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.